da Allah maganar mulkin Buhari a batta. Duk wani zai iya kare Buhari ko gwamnati ne za mu haɗu lahira. Allah shi ne babban alƙali. Amma bala'in da Buhari ya kawo ƙasar ga na lalacewar demokuraɗiyya na cin hanci, ni da rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ba wadda ta kawo mana masifa irin ta Buhari ba. Demokuraɗiyya a Najeriya an ci gaba kuma an ci baya. Farin tasowarta an ci gaba, amma kuma bayan ta fara tafiya ƙahonta suka kare ta koma baya. To kaga farko an samu kwanciyar hankali, babu tashin hankali. Na biyu an samu arzikin ƙasa, an same shi a local government, an same shi a jihohi, an same shi a Najeriya. Kaga an samu kwanciyar hankali, an samu ilimi, an samu ci gaban noma, an samu ci gaban komai da talaka zai cewa lallai hankalin shi kwance yake. Ba abin da adda daɗi irin zaman lafiya, ba abin da daɗi irin rashin talauci. So kaga duk kuma gwamnati hakkin ta ne ta kawo waɗanga. To da baki in ta kauce ma wannan demokuraɗiyya ta haita hanyarta. A Sokoto mai yiwa akwai wasu abubuwa ko kuma akalla abu ɗaya ko biyu da za ka bugi kirji da shi ka ce wannan shekara 8 ta mulkin da ka yi ta canza rayuwar al'ummarka. In ka diba wajen magana ilimi, kowane basakwaci ya san zamani na an taimaka ma ilimi. In ka dibi lahiya, kowane basakwaci ya san an taimaka ma lafiya. In ka dibi hanyoyi, inda aka samu kwalta kusan kilomita 1000 a kewayen jihar Sokoto. In ka dibi lokacin da muka zo muna lokacin gama 23, amma local government 8 ɗaya da wutar lantarki. Amma sai da muka tabbatar da cewa kowace local government ta samu wutar lantarki. Maganar ruwa ba matsala, maganar tsaro ba matsala. Maganar tsaro da abin kawo rashin tsaro ko rashin tsaro talauci. To da zarar mutane ka ba su kuɗaɗen su, kamar nake ga maka, kuɗin local government za a basu local government a yi aiki da su. Kuɗin jiha za a bari jiha a yi aiki da su. Kaga kuɗin suna yawo cikin jiha, suna yawo da local government, kaga an kawo da tsiya. To da kuɗi an ka talauci, zaman lafiya ya zo. Waɗanne ƙalubale ne kake ganin dimokuraɗiyyar Najeriya ko kuma baya ta samu a cikin shekara 25 ɗin? To abin da dimokuraɗiyya ina ganin kusan mu da muka zo ba mu da king maker, wato uban ba mu da uwayen gida. Kowane gwamna gwargwadon zaman kai ne kai. To bayan mu sai an kamar da abin kasuwanci. Kasuwanci in dai baka da kuɗi to ba zaɓen ka. Sannan kuɗin ga ba naka ba ne, wani zai ranto su ko a ranto maka. Saboda haka da an kafa gwamnatin ba tare ka za aiki ba, ya za a biya bashi. So waɗannan abubuwa gwamnatin siyasa ta koma ga wasu ƙalilan mutane, suka cewa a yanke, suka cewa a ci. Kaga daga nan ne dimokuraɗiyya ta fara lalacewa a Najeriya. Kuma shi akan haka muke ciki yanzu, kuma duk shi kama wannan masifa. So a ce mana wai an ci gaba yanzu, sai dai ci baya. Da na tabbatar da cewa da ana mai da agogo baya, da talaka zai ji daɗin a ce an mai da demokuraɗiyya yadda mun kai ta ba yanzu ba. Kana ganin kamar ci gaban da kuka faro wannan matsala ta Ubangida ta warware duk waɗanda? Duk ta warware komai. Talaka an ɓata shi da a ba shi kuɗi. Kuma hakikanin gaskiya ba ɓata shi aka yi ba. Lokacin da muna zamaninmu, mesin ma mai aiki sai kaya bikin ɗin shi ka same shi. So kowa da kowa yana aikin da ya kai ya samu kuɗi. To yanzu an taƙaice, talaka bai ganin kuɗin ga, sai bayan shekara 4 shine za a biya shi odoji. Dan abin nan da zai ci Italiyan nan bakin rai ne take. Ita za a bashi, ya gaji, yunwa ta kama shi, ba za shi. An ƙirƙiro masu an tauye su, hakkinsu ne, amma an anshe sai an ba su da hannu dama, an da hannun hagun. Saboda haka an sa duk talaka yanzu cikin matsuwa yake. Saboda haka ganin taliyar nan da aka gani, ai ba don Allah ya kansar ta ba. Amma bai girma ba fara wani zai ce
wannan zargi da kake yi kai ma a tarihi akwai lokacin da ka mara wa wasu baya, ana iya cewa ka tsaye da wasu mutane su tsaya a takara ta gwamna a tarihin siyasar ka, musamman a jihar ka ta Sokoto. Ba za ka ce kai ma kana cikin wannan zargi ba? Gaskiya zan gaya maka, yau din nan ma sati na biyu a Sokoto, duk kowace local government ba wanda ban zauna da su bane ce da kada wanda ya zaɓa musu wani za a zaɓi wani party, na ce a'a, a ba kowace ward ta zaɓi shugabanta da kanta. Saboda ina tabbatar maka cewa ni rayuwata ban taɓa zakuwa in ce ga ɗan takara ba wanda za rai ko mutuwa. Idan ka tsaye da mutane abinda mutane ke so, in za ka kashe naira 10 biyar za ka kashe, amma ka tsaye da wanda kai ka naɗa abinka za ka kashe naira 10 kuma babu tabbas. Saboda haka shi wanda kan tsayar ba ruwan shi da kowa, kai ka tsaye da shi yake abin nan. Saboda haka ina tabbatar maka cewa ni siyasa tawa ban ce ta wasu ba, ban taɓa tsaye ɗan takara ba in shi za a zaɓe. Ina ban mutane su zaɓi abin da suke so. To ɗaya daga cikin kamar ƙalubale wanda mafi yawan jama'a suke magana a kan shi na kuma baya a cikin wannan tsari na demokaradiyya shekara 25 a Najeriya shine batun cin hanci da rashawa da kuma wadaƙa da dukiyar al'umma da ake cewa kamar sun yi wa Najeriya da baibayi. Me ra'ayinka akan wannan magana da ake yi? To gaskiya wannan yana cikin da baibayin da ya kama ci baya, kuma kamar da na gaya muka cin hanci ya hito daga zaɓe wanda na gaya muka cewa a tsaye ɗan takara bai da kuɗin da zai yi kamfen, wasu ba da kuɗi. Shi civil servant ko ma'aikacin gwamnati in ka ta ɗiba kuɗin nan ya san in gaskiya an ɗebe su aiki za a yi, in kuma ba aiki za a yi ba. So da kuma gwamna bai memo, cak ba ta gwamna, duk tana ga ma'aikatan gwamnati. So su ma suna ganin. Kamar me kake nufi ta? Ina nin cewa magana cin hanci da rashawa ta taso wajen tsaye da 'yan takara waɗanda za a cewa kuɗi aka bayar, ko mai gidansu ya samu kuɗi ya bayar, shi kuma wanda an ka zaɓa dole sai ya biya kuɗin nan. To kaga wurin biyan kuɗin nan ne rikici zai fara tashi. Civil servant ko ma'aikacin gwamnati wurin ɗiba kuɗin nan shi zai ɗebo su, shi zai turancin da za a ce an su kuɗin nan, kuma a ce an gina asibiti kuma a gina ta ba, alhaji za a maimai da kuɗi ne. Kaga civil servant shi ko sai ya yi wani abu ciki, shi kuma gwamna bai da bakin da zai cewa dami daidai shi ma ya yi. To kaga waɗannan matakai da ake ta bi shi ne ke kawo rashin riƙe amanar jama'a, cin hanci ya shiga. Amma wace irin barna kake tunanin shi wannan matsala ta cin hanci da rashawa ta yi wa Najeriya a cikin shekara 25 din nan? Yanzu misali an ce ka dibi irin kuɗin da Buhari ya ce ya ranto, idan an kai da su aikin mai an kai da su suna ga mutane, sannan da za a zo a yi aikin ayan sun da kuɗin suke. Amma kamar na Buhari sun ce dama an ranto ne domin a gina tituna, a ci gaba da aikin titunan jiragen ƙasa da sauransu. Kaga da Allah maganar mulkin Buhari a batta, duk wani zai iya kare Buhari ko gwamnati ne za mu haɗu lahira. Allah shi ne babban alƙali, amma bala'in da Buhari ya kawo ƙasar ga na lalacewar demokuraɗiyya, na cin hanci, ni da rayuwata ban taɓa ganin gwamnati ba wadda ta kawo mana masifa irin ta Buhari ba. Wani zai je kare Buhari ya kare shi a nan duniya, in mun ka ta lahira duk sai mun haɗa ma juna abin da mun kawo jama'a. Saboda haka magana wai an ranto kuɗi, an ce an yi gyaran hanya, in mun ka je cin za a gaya ma Allah. To amma kafin zuwan Buhari an ji kai ma an yi maka irin wannan zargi na cewar kana da hannu a batun wannan dukiyar da barakalar da ake cewa kuɗin makamai sama da dala biliyan. Kamar da nace maka wannan siyasa ce. Kuɗin ga da aka ce an ba hara an ka ce wai addu'a, wace addu'a? Ɗakin kaba za a ɗauko a zo da shi Sokoto, a zo da shi Najeriya. Kuɗin ga
ba na addu'ar bane kenan. ai duk wanda an shi kuɗin nan na siyasa ne, siyasa an kai da kuɗaɗen nan kuma ba hara an ka ba kuɗin gaba, ka gane ko? Kamar wace irin siyasa? Kamfen Yaƙin neman zaɓe. yaƙin neman zaɓe, ka gane ko? Shi an kai da kuɗaɗen ga, ba hara an ka ba kuɗin gaba. To kamar me kake ganin ya kamata a gyara a tafiyar dimokuraɗiyyar Najeriya domin samun ɗorewarta? Gaskiya da duk an kauce mu gaskiya ba za a yi demokratiyyar ta, in babu adalci